Assalamu alaikum. A yau insha Allahu bidiyon mu zai nuna muku yadda ake editing. Sai ga mutum daga saman jirgi ya fito shi bai fado ba, sai ga wani style yake yi yana kombul a sama. To ba wannan sai kuma ko kuma ga mutum yana gudu a cikin ruwa shi bai fada ruwan ba kuma shi bai tashi sama ba. Kuma ga mutum a dadduma ya taho kamar jirgi ya fado. To wannan ba komai bane illa editing ne. Dan haka ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyon ku ga yadda za a yi wannan editing din. Ga waɗanda ba su samu damar mana subscribe ba, muna roƙon ku da ku je ƙasan wannan bidiyon ku danna alamar subscribe, ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin bidiyon mu da zarar mun dora. Idan bidiyon ya burge ku sai ku danna alamar like. In ka shiga kin mastan ka zaka jira shi ya bude. Yawa bayan ya bude ma wannan haka zaka danna wannan gun da aka yi dan inda aka dan yi dan plus din nan babban nan kenan, sai ka danna shi haka. Bayan ka danna shi zaka yi selecting in kalan bidiyon da kake so, sai ka ƙara danna shi. Bayan ka danna shi zai bude ma haka. Bayan ya bude ma haka zaka shiga media, zaka danna nan inda aka rubuta media, zaka danna shi nan zaka je ka dauko bidiyon da kake so ka editing din. Bari mu shiga mu dauko kalan bidiyon da muke so mu editing din. Yawa gashi nan mun dauko wannan. Bari mu ƙara zuwa mu dauko wani bidiyon. Yawa gashi nan wannan bidiyon muke so mu editing haka. Bari mu je mu dan gyaggyara shi haka. Gashi nan zamu danna bidiyon haka. In muka danna shi haka zamu shiga inda aka dan yi almakashin nan. In muka shiga inda aka yi almakashin nan zamu danna wannan na farkon haka, shine zai samu ya yanke mana can bayan haka. Sai mu danna wannan dan gut din haka. Bayan mun danna gut din nan, shi ma wannan bidiyon zamu zo mu zaba daga inda muke son shi haka, mu dan yanke shi haka. Za mu danna shi ma mu danna almakashin, sai mu danna shi haka. Gashi nan mun danna shi. Gashi nan bari mu play in bidiyon mu gani. Bari mu dan cire wannan sautin ya zamo ba ƙara, tunda bidiyon ba mai magana bane. Bari mu cire ƙaran haka. Nan mun cire maganan kenan. Yauwa ga. Bari mu sai tashi don mu samu ya mana yadda muke so. Okay, haka yayi. Bari mu ƙara yanke shi. Bari mu danna na farkon nan. To mun yanke shi kenan. Yauwa ga. Za mu tafi haka. Shi ma za mu danna shi haka. Sai mu zaɓi wannan. Gashi nan wannan na uku. Sai mu danna shi. To shine zai samu ya gaba mana bidiyon daidai. Sai mu ƙara ja gaba haka. Gashi nan muna gani. Yauwa ga haka ga danna na farkon nan haka. Gashi nan muna gani. Bari mu play mu gani. Okay, bari mu danna nan haka. Bayan mun danna nan haka, bari mu shiga wannan classic transaction din haka. Bari mu shige shi. Gashi nan za mu zaba. Bari mu bar shi haka. Gashi nan yadda muke son shi haka za mu zabe shi. Bari mu danna gut din nan. Bayan haka gashi nan bari mu danna wannan nan gunnan haka. Za mu danna shi haka. To ga nan za mu sa capture and save, ma'ana muna so mu saving in shi akan hoton fuskan gurin. Muna so mu saving in shi akan wayan mu, sai mu danna shi haka. Yauwa ga. To yanzu ya dauki hoton fuskan. Sai mu je can gun editing haka. Za mu fita. Za mu shiga wannan background eraser din nan haka. Za mu shige shi. Bayan mun shige shi haka za mu je mu dauko hoton da muke so. Gashi nan haka. Za mu zooming in, za mu dai zaɓa yadda muke, za mu yi cropping in shi yadda muke son shi haka. Misali ga ina mu danna gut din nan haka. Gashi nan za mu yanke shi.
Ga nan muna yanke shi. Ga nan muna yanke shi haka. Za mu danna wannan good ɗin haka. Bayan mun danna good ɗin nan, za mu danna save as gallery ɗin haka. To mun yi saving ɗin shi a kan wayan mu kenan. Za mu koma can inda yake. Yawa bayan mun dawo cikin kayan master mu gashi nan inda muke aikin mu gashi nan a inda muka abun nan muka tafi muka bar shi. Yawa za ka shiga nan loya haka domin ɗauko wannan hoton da ka yanke. Dan gashi nan za ka danna media, za ka je ka ɗauko hoton gashi nan. Dan gashi nan mun yanke shi. Za mu seta shi daidai inda wancan zai kasance. Bari mu seta shi haka. Yawwa haka yayi. Za mu zo daidai nan haka sai mu yanke hoton haka, mu danna gun almakashin nan sai mu danna wannan nabi. Gashi nan mun yanke shi haka. Za ka danna hoton haka. Gashi nan za ka jika gun ɗan makullin nan haka. Bayan ka shiga gun ɗan makullin nan haka, dan gashi nan za ka ja hoton baya haka. Bayan ka ja shi baya, ka yi plus ɗin nan haka. Gashi nan ya ka ɗan ƙara yi haka, sai ka yi haka. Gashi nan sai ka yi haka. Yawwa ga sai ka danna good ɗin nan haka. Dan bari mu je magani. Yawwa ga gashi nan haka yayi. Za mu danna hoton haka sai mu dai ɗan ƙarage shi kaɗan. Bayan ka ja shi, yawwa ga dan gashi nan yana zuwa, gashi nan yana zuwa gashi nan ya zo dai da dai sauransu. Za ka danna nan gurin domin ka je kai saving ɗin bidiyon. Yayin nan za ka yi exporting ɗin shi. To wannan shine ƙarshen bidiyon namu.